Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a da kuke sauraron mu akan Galadima TV sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamal Aboki daga kasar Nigeria in ce Kano kenan. Allah ya masa rasuwa a cikin mota wanda ya hasari. Jama'a bayan Allah da kuke sauraron mu akan social media yau in yi ma kaina wa'azi kai ma kai ma kanka wa'azi shin mutumin kamalin ga bai razana ka ba ya razana ka akwai wata da take cewa sun yi aiki da za tura hoto ta dai bada labari dai idan ba ku ji wannan bidiyon ta ba ku saurari bidiyon ta Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nake samun labarin rasuwan Kamal Aboki, one of our greatest comedian a Arewa. You know, actually Kamal mutumin kirki ne. And mun jima ina aiki da shi like a lot of things tare da shi. You know, sati biyu da suka wuce. Mun yi aiki da shi ya turo min the videos insta like and alhamdulillah I paid him so mun tura can waje you know za su yi amfani da shi it's a deal mun gama then we've been communicating ana ta gyare-gyare in na tura mai baya taɓa min gardama sai ƙara dawo min da shi aka duk wani gyara da ake so Kamal ya yi min so azu sai aka ƙara turo da wasu gyara aka ce duka wanda suka turo da videos din nan ana buƙatan su kowa ya turo da hotunan su so duka sai na buna tuttura musu sako na ce kowa ya turo da hotunan su kowa na ji Kamal shiru because Kamal kullum is online kullum yana online So naji sa shuru na tura masa da message naji shuru na kira number sa naji shuru sai na ƙara komawa online zan masa magana sai naga he's not online ina ƙara komawa Facebook sai naga mutane suna ta dora inna lillahi wa inna ilaihi raji'un so akwai wani abokin sa shi ma haka ya turo min ban bude ba irin I was so busy ban bude ba Nasa ta kawai video ne. So ina buɗe sai naga accident. Kamal had an accident and he died. Na tura wa Kamal message ya turo min da hotonsa saboda za a tura. Ban ga reply ɗin Kamal ba. Ashe Kamal ya rasu. Oh my goodness. Like, Kamal. Allah Ubangiji ya ji kanka. Allah ya mara ma. Na gara ta gumi yake da hankali kare Kamal. Ba dole ne da gumi ba an turo mu duniya iwara mun bayyana comedy. Oke da yara ba ku wake. Da in kun saurari bidiyon ta kun gama. Na masu son liking, na masu son followers, na masu son viewers. Yau kai makanka wa'azi ni ma in yi makaina wa'azi. Yau ga Kamal Aboki ya mutu ya bar followers. Yau ga Kamal Aboki ya mutu ya bar followers bidiyon shi ya mutu gashi nan ya bar shi duniya na masu fada kan viewers na masu fada kan followers yau Kamal ya mutu ba shi duniya yanzu sai dai a ji labarin shi ba shi duniya sai dai a ji labarin shi Allah muke roko Allah ya jin kan shi Allah ya rahmushe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya gama shi da mala'ikun rahama. In mu kuma mu ma namu ta kai, Allah ya sa mu cika da imani. Jama'a, wallahi mu yi kuka ga kanmu. Mu yi kuka da kanmu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa can shi zai fi mai. Allah ya kyautata Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a,
kowa yaga wannan video yayi ma wannan bawan Allah addu'a Allah ya sa ya huta Allah gama shi da malaikun rahma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nan ne galadima tv a kasar Ghana amma muna yawo ko ina kasar Nigeria ko ina ne muna nan Allah ya ji kan Kamal aboki